Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu ɗan uwa masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin tashin namu mai albarka yau kuma za ku ci gaba da kallon karatun tafsirin alkur'ani mai girma daga bakin Modibbo Mauludu Modibbo Bausatula tare da bai ja masa baki Hafiz Aliyu Modibbo Mauludu wanda suke gudanarwa a babbar masallacin Juma'a Alhaji Miji a Kungama amma Balwa Adamawa State a sha kallo lafiya. Tallahi ba wannan shine nufi na ba. Ai abin da nake da shi nan ya ishe wallahi tallahi ba haka nufi na ba. Ni dai na gani wa'inda za su hau kujera su taimakawa musulunci sun yi kaɗan a cikin ɗan takararku. Shi ne nake zato wannan da yardan Allah idan ya hau zai taimakawa musulunci zai taimakawa musulmi. Shi yasa ka taimaka masa. To kaga wannan abu ne wanda za ka iya ka sarrafa shi a duniya ta duniya za ka iya ka sarrafa shi ta lahira. To sai wanda ya taimaka wa wannan hanya kuma ya tsaya maka tsakaninsa da Allah ya taimaka ne ta hanyar lahira to yana da lahira. Amma wanda aka tambaye shi me yasa ka taimaki wannan yana neman matsayi har ka taimaka masa wajen siya kom sai ya ta ina kai ba kasani kaga yin sun samu in ba ka fara da su da safe ba ai da cancan da yamma yin su samu ai ba za su waiwaye ka to kaga wanda ya ga maka haka kaga ka gane niyyar shi bai da Allah lahira bai da lada masalu ma yusibuna fi hadhihi alhayati dunya kama rihin fi hasirun asaba hatta dun zalamu anfusahum kashi na uku waje kashe dukiya a wajen mu musulmi ba don ayar ta sauka ne tana magana akan wanda ba musulmai ba abin da suke kashewa na dukiya don tallafawa kafirci ko tallafawa mutane amma sun mutu musulmi ba su da lada a lahira wanda mun wuce yayin yanzu muna yayin mu musulmai abinda muke kashewa mun ji kashi biyu ko kashi na ƙarshe shine mutum ya kashe dukiyarsa wajen gina masallaci mutum ya kashe dukiyarsa wajen gina makarantar addini ta islamiyya mutum yana taimakon limamai yana taimakon ladanai yana taimakon malamai yana taimakon talakawa miskinai wanda ba su da abinci yana taimakawa matafiya yana taimakawa wanda bashi ya musu katutu kuma bashi ba su kaɗe shi wajen barna ba yana taimaka musu yana biyan kafofin yada labarai na radiyoyi da talabijin ana sa karance-karance na tafsiri da sauransu yana kawo abun buɗe baki a masallaci da sauransu wannan za ka yi masa zato ko baka tambaye shi ba ya yi ne don Allah don haka babu ma ne nan bukatar ka tambaye shi kamar yadda wanda ya kashe kuɗi wajen wasan ƙwallo da gidajen karuwai babu ma bukatar ka tambaye shi ka san inda ya nufa to haka wanda ya kashe kuɗinsa ta wayannan hanyoyi kuma ba bukatar ka tambaye shi za ka yi masa zato ya yi ne don Allah to yanzu sauran tsakaninsa da Allah idan ya yi don Allah kamar yadda ake nufi to falillahi alhamdu zai samu ladarsa a wajen Allah cikakke wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin ba za a rage masa ladar komai ba amma idan ko tsakaninsa da Allah lalle yayi ne don ashe yayi ne don ashe yana da dukiya yayi ne don ashe wani to sai Allah sa ne ya sani to ranar kiyama idan an zo ba da sakamako shi ba da lada kuma yawma tubla sarayu ne ku da kuke masa zaton don Allah ne sai ku ga yanzu ya kasa samun lada wanda suka yi magana cikin su ce wani yaya ga masu gina masallaci ana ba su lada ga masu gina makarantu ana ba su lada ga wanda suka yi biyan karatu a sa a tafsiri abin nan a radio da talabijin ana ba su lada kai ba za ka je ba ne sai mala'iku su ce a dama bai yi don Allah ba yayi ne don a faɗa an riga an faɗa ya kai shi da Allah ke shewa wuri ya ayyuhal ladina amanu لا تبدلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه سلدا لا يقدرون على شيء ما كسبوا الله ولا يهدي القوم الظالمين في سورة البقرة to makamacin waccan aya ta suratul baqara ita ce anan amma a can tana magana ne kai tsaye akan musulmai wannan kuma tana magana ne akan kafirai amma za a mai da ita akan mu yi fassara ta a bangaren riya kamar yadda su ayyukansu ladarsu suke lalacewa don rashin sharaɗi na farko shine musulunci mun kuma idan muna da sharaɗi na farko shine muna da musulunci sai muka ɗauki dukiyar mu muka kashe to ina akan da muka kashe ta a mun kashe ta akan abin da ya kamata addini to sai a dawo a binciki niyyar idan an samu niyyar mu tana da kyau wallahi alhamdu mun samu lada idan niyyar ba ta da kyau ba to annabi ya riga ya gaya mana
ayar Qur'ani ma ta gaya mana kamar yadda ya zo cikin wani hadisi wanda ya zo cikin sahihu Muslim daga sayyidina Abu Hurairah annabi Hurairah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hadisin ya zo cikin sahihu Muslim annabi Hurairah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala Allah tabaraka wa ta'ala ana aghna shuraka'i 'an ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu rawahu Muslim sayyidina Abu Hurairah yace ya ji ma'aikin Allah bai tsira da aminci yace annabi kenan fa annabi kuma yace Allah ya ce Allah ne yake cewa ni din nan na fi kowa wadatuwa daga abokin tarayya ranar kiyama ba na ba shi lada sai in bar shi da wanda ya tara ni da shi in wancan din ya iya ya ba shi lada hadisi na 5300 a cikin sahihu Muslim don haka wayannan hadisan da wayannan ayoyi suna koyar da mu akan wurin ikhlasi duk abin da zamu yi mai don Allah kuma muna roƙon Allah ya babu dama duk abin da muke yi na ibada ya zama don Allah Allah kuma ya karɓan mana Allah ya ji mu ya ji iyayen mu Allah ya fita karshen mu za mu ajiye a nan sai kuma karatu mu na gaba insha Allah Allah ya karbi ba mu ya gafarta mana ko ya kure mu wanda suke neman addu'o'i a wajen mu Allah ya biya mana bukatun mu Allah ya biya musu bukatun su na nesa daga kusa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Masha Allah, kun kalli karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga bakin Modibo sai Tola tare da mai ja masa baki Hafiz Aliyu Modibo Mauludu. Ɗan uwa a nan karatun namu ya tsaya na yau kar ku manta game da taɓa mana subscribe tare da karara don samun karance-karancen kai tsaye. Wassalam.